Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amma ba'd, adadin raka'o'i na farilla da salloli na farilla waɗanda Allah ya farillanta wanda ya wajaba akan duk musulmi baligi mai hankali ya yi su a cikin yinin shi da daren shi, salloli ne guda biyar. Waɗannan salloli guda biyar Allah ya muna umarnin mu kiyaye su cikin Qur'ani. Hafizu ala salawati was salati al-wusta wa qumu lillahi qanitina. Allah ya ce wa aqimus salata wa atuz zakata warka'u ma'ar raki'in. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna an gina addinin musulunci kan rukunai guda biyar, wanda rukuni na biyu shine sallah, wato sallolin nan guda biyar. A duk faɗin musulunci babu abin da yake da girma da kima bayan kalmar shahada da tauhidi kamar sallolin nan guda biyar. Waɗannan salloli guda biyar su ne suke na farilla, saboda hadisin da ya tabbata a Bukhari. Wani mutum ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tambayar shi, daga cikin tambayoyin da ya ma Annabi sai ya tambaye shi, sallah nawa ke a kaina a cikin yini? Manzo Allah ya ce mishi salloli guda biyar. Ya ce manzo Allah akwai salloli na farilla a kaina waɗanda ba waɗannan ba? Manzo Allah ya ce mishi illa an tatawwa, sai dai in nafila za ka yi, amma na farillan da dole ne ka yi su guda biyar ne. Waɗannan salloli jama'ar musulmai, saboda kimar su da darajar su, lokacin da aka tashi farillantar da su sai da Allah ya turo mala'ika Jibrila ya zo ya ɗauki Annabi tun daga nan doron duniya ya je da shi har sama ta 7. Asali da aka farillanta su raka'o'i salloli 50 ne za a yi a cikin dare da yini. Annabi an bashi sallar, ya dawo akan hanya ya haɗu da Annabi Musa alaihi salatu wassalam, ya ce mishi ka koma ka nemi Allah ya rage maka, al'ummarka ba su iya sallah 50 a cikin dare da yini. Annabi ya koma aka rage mai, ya sake dawowa, Annabi Musa ya ce koma a rage ma. Haka Annabi bai gushe ba, ya zo wajen Annabi Musa ya ce ya koma a rage mai, Annabi ya je a rage mai, har sai da suka koma salloli 5. Allah ya lamunci, ya ɗauki alƙawalin cewa duk wanda ya tsare sallolin nan guda 5 za ya ba shi ladar sallah 50 ne cicif, ba ta waya ko ragewa. Waɗannan salloli guda 5 yadda suke ga su: asuba tana da raka'a 2. Waɗannan raka'o'i 2 dukkansu ana karanta Fatiha, ana ɗora sura, kuma ana yin karatun a bayyane ne. Amma nafilar da ake yi, ko in ce raka'atul fajri da ake yi, raka'a 2, waɗannan ba su cikin sallah ta farilla, inna ma nafila ce mai falala da kima mai zaman kanta. Da haka kuskure ne abinda ake samu waɗansu na yi, idan ba su samu sallah tare da liman ba, sai ga sun ga mai raka'atul fajri da kuma sallar asuba su yi raka'a 4 su sallame. In kai haka sallar ka ba ta yi ba. Ko kuma ta bangaren mata da ke sallah galibi a cikin gida, zaka isko waɗansu suna game raka'o'i 4 din. Idan kai haka sallar ka ba ta yi ba, kayi kuskure. Asuba raka'a 2 ne wanda ake bayyana musu karatu, kowace ana karanta Fatiha a ɗora sura. Sai sallah ta biyu az-zahar. Sallar az-zahar raka'o'inta guda 4 ne. Wannan raka'o'in guda 4 dukkansu ana ɓoye karatunsu. Abinda za ka yi na nafilfiloli ko na salloli kahin sallar az-zahar da bayan sallar az-zahar, waɗanda ba su raka'o'in 4 ba na sallar az-zahar, waɗannan nafilfiloli ne, ba sa cikin farilla ne. Sai in ka zo sallar la'asar, ita ma sallah ce mai raka'a 4, sallah ce mai raka'a 4 wadda ana ɓoye karatu a cikinta gaba ɗaya. Duk wani abin da za ka yi kahin sallar la'asar na nafila, to wannan abun sunan shi nafila, baya cikin sallar la'asar ɗin. Ita la'asar ɗin raka'a 4 ce wadda ake ɓoye mata karatu. Haka idan ka zo sallar magariba ita ko raka'a 3 ce. Raka'an nan 3 su kaɗai ne farilla. Abinda za ka yi na kahin sallar magariba ko wanda kai bayan sallar magariba, wanda yana shiga cikin babin nafila ne. Amma raka'o'i na magariba na farilla raka'o'i ne guda 3. 2 na farko ana karanta Fatiha a ɗora sura, kuma ana bayyana karatu a cikin raka'o'i 2 na farko.
raka'ar ƙarshe sai a ɓoye karatu ba a bayyanarwa. Waɗansu a nan sai kaga sun ga mai rako'i 5 sun yi da nafilar da ake ta raka'a 2 ta bayan magariba da ita magaribar sai su game su yi raka'a 5 sai su yi sallama guda. In kai haka sallar ka bata inganta ba. Raka'a 3 ne magariba. Sai in ka zo sallar isha'i. Sallar isha'i ita kuma tana da raka'o'i guda 4. 2 na farko akan yi karatu a ɗora sura kuma a bayyanar da karatu. Raka'o'i 2 na farko kenan. Raka'o'i 2 na ƙarshe su ana ɓoye karatu ne ba a bayyanarwa. Haka ake yin sallar isha'i. Duk nafilar da za ka yi bayan sallar isha'i ko kuma witiri da ake yi ba a haɗe sallar isha'i da su. A rako'in nan 4 su ne farilla, waɗancan kuma nafilfiloli ne. Akwai wanda za ka ga ya game raka'a 7 na sallar isha'i sai ga an game su. Wannan idan mutum ya haka sallar shi bata inganta ba. Sallar isha'i raka'a 4 ne. Waɗannan 3 da za ka yi baya na witiri ko kuma rako'i 2 da ake na nafila na bayan sallar isha'i, wannan nafila ne ba su cikin sallar isha'i. A waɗansu ƙauyukan ma za ka zo inda za ka ga wani mamaki. Shine liman zai jagoranci mutane a yi raka'a 4 na sallar isha'i, sannan kuma liman zai sake jagorantar mutane idan aka zo yin witiri raka'a 3. Kullum haka ake yi, wanda wannan bid'a ce ba ta da asali a cikin karantarwar musulunci. Wallahu a'lam.